MKT Record. Ashe to ya kai ashe sai kun tafi fama yin jam'iyyar ku yan dunkula hannuwa DRP ce muke bukatar ta nasara mu ka Abubakar Yahuza gona muke bida safa na zamu sa ilahu mai kasashi yayi sama karar banyo dubun salati ga mai azama hada da sahabbai da auliya wanda ce an gama kasa da mawakin Abubakar gona zamu ma noma tushe na arziki ba mu ba zama duk mai yin takara da kai ba shi ba zama domin tirken ilahu kai kuma sha duma ba kuma zambe ku ba masu ruwan makuwa in Allah ya yi iso da alfarmar annabi sai mun je mun aje ku gefen kantin kwari sarkin barnabil sai mun sa ka ganin jiri kyala mutanen gari mu koma mu yi nazari mu zaɓo ɗan saurayi mai kishin al'umma babu rana kullum muke gudu yau canji za mu yi mu kori su dan Amadu dama mu mun sani maza wando namu ne mata kuwa sai zai ka tafi rushe gini yaro mai kwarjini ya keto zamani to in Allah ya yarda AYG mun sani yankin safa na takace ba wace
naku na gindin kuma siyasar ku suke bida. Ba ma yin jam'iyyar ku 'yan dankula hannuwa, PRP ce muke buƙatar ta yi nasara. Mu ba Abubakar Yahuza gona muke buɗa, safa na zamu. Kawa kanan gare ka UMB wani ya aikata, Allah ne ya bani iko na tabbata, zance na gare ku APC sai ku dakata. Kowa ya sani zunubai kun aikata, cin kosai da shi da waina sai an jirkita, da ma za ku gane zance na sai ku dakata. Allah dai ya kai